walwalar zuci duk yana cikin soyayya, ni fa shaida ne tun daga shi na ji alama. Gangar jiki ke motsi ko da filin yaƙi, amma kuzarin daga zuciya yake ta suluki. Yawan tunani baya barin jiki ya yaki, rashin tunani kuma hankali yakan bar aiki. Matsoraci bai shiga fage da soyayya mulki, sokanin ajali bai barin ka in ka soma.